Tambaya ta farko a nan shine abinda masu sauraro suka turo, sun tambaya wai suna so da bakinka ka gaya musu menene cikakken asalin sunanka. Sunana na gaskiya wannan aka yanka rago kenan. Sunana Adam Abdullahi Adam, kuma a nan garin Kano aka sintulo ne. Kuma wannan mai tambayar yana cewa wai yaya aka yi ka shiga harkar fim, ko za ka iya gaya mana? To, na farko dai gaskiya ni ba wai acting na zo yi ba. Asali ma ni da kawai da na shigo da wasu sabgogi na shigo, ni crew ne. Continuity, set designer, props manager. Continuity shine ci gaban shiri. Set designer masu tsara guri kamar yadda an za ku yi da kuke tsatsara gurare. Props kuma wannan abubuwan da za a kawo shi a setting da shi. To abubuwan da nake fafatawa kuma ni buri na da kawai zama director. To sakamakon ina sabgar kuma dai ina dan karatu haka, to an ce ba a haɗewa yi da susar iya ne. To amma dai na dan haɗe su taurabi na dan tattauna su kuma din na biye sai Allah ya taimake ni. To masu sauraro kun ji yadda Dadi Hikima ya amsa mana tambayoyinsa da muke mai, kuma yanzu da Allah in ba za ka damu ba za mu gangara tambaya ta uku, wadda wani ya ce shin wai a ina kake aiki? Na aiki a asibiti amma sakamakon ba a haɗe biyu yanzu idan na kammala in ce ne acting je ne aiki, sai dai kawai ina zuwa kyauta sadaka ne aiki saboda skills kai ya kwaci. Kana da aure ko ba ka da? Aure? To ba aure kawai dai Allah ya kawo lokaci za a gazan shi aure da mutuwa duna mahalicci ne, ranar da ya ce za ka yi dole sai ka yi. Kana da budurwa wai ko ba ka da budurwa? Duk da dai wasu suna tare da ni kana da ita, wasu suna rade na din ba ka da budurwa. Budurwa to da budurwa dai gwara dula, amma ana nan tabi an fara gargara ka gane. Normal zan kwandamo wata nima ne baro nan ba da jama'a ba zan ma gayyace ku. San gaskiya wannan wanda ya turo tambayar nan ya yi tambaya wai cewa wai shin dan Allah Dadi wai an taba ma kyautar da aka taba girgiza ka? Gaskiya dai an mun kyauta guda uku, amma guda ukun nan ɗaya ita ce gaskiya aka ruɗa ni ba zan mantawa. Kyautar farko kuɗi aka ba. So akwai wata ƙawata Aisha Umaira, akwai wani sunansa Abba dan Maiduguri ne. Shi fanɗina ne da ya fan irin duk 'yan gidansu fanɗina ne, 'ya'yansa matarsa da sauran jama'a. Kawai ya tuwo Kano dan kwai ya gani, yana zuwa ya kira ta. Ya ce mata ai shi kawai abala yake son gani kala. Kawai ta kolo ni, tana kolo ni na ce ya, ta ce ka to ga wani dan uwana ne masoyi ne. Na to muka gaisa da shi, muka gaisa normal, muka yi hoto, muna hoto ya tuttura jama'a su ce ai yau ya haɗu da ni. To da ran tafi kawai ya buɗe Lawrence and Benjamin dollars kenan, ya kwaso su ya zuzzuge ya ce ai ga nan ai siyayyar azumi. Na tuttuba su dala 100 da yawa, na ce kai ba da kai, ya ce wallahi na baka, na ga wani rakabu da gari gashi mun haɗu da kai wajen shugaba. Na ce a ka tashi ni a cikin daren nan na tafi na canza su, gasan ni dai a nan ciki ne da na tafi aka canza su. Lissafi na ya daidai. Ita ce kyauta farko da ba zan manta ba. Na ga daloli kyauta aka ban saboda wai ana kauna ta abin. To wannan kenan. Sai wata kyauta ita ma da aka yi mun, ita ma dai gaskiya na ji daɗi sosai. Sai ta uku, ranar da aka fara bani mota rarara, ina da babar dina kawai ina tafiya, wani ɗan lawa bai a daidaita duk da fanni amma dai ya zalunce ni. Kawai irin yana tafi kallo na kawai ya tafi ya je ya seta, na ragargaje na zabga asidan da babar dina. To a shiryan nan asidan din zai zama iya ne haske daga ƙarshe. Muka tafi gurin rarara aka gaisa, aka kawai su yi ci sai ya tashi bayan an gama komai aka ce to za a tafi.
sai ce yana da jawabi. A ce jawabin ka, sai ce wato ina zaune sai wani labari ya riske na, ko wani jarumin kawai yana tafiya mai a daidai sau ya kaɗe shi. Kai na ce kai aini ne, to ni kake yana. Sai aka yi dariya, sai ce to wannan jarumin da a daidai sau ya kaɗe shi, daga yau a daidai sau ba zai ƙara kaɗe shi ba. Ni dan ban fahimci komai ba. To tun adan asasi a shi ya fahimci me ake nufi. Kawai magana ta gaba ita ce na kasa manta wannan kalmar, na bawa abala mota. Na lallahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce na bawa abala mota. Kawai asasi ya sallama. Kai na ce a ni ai an tashe ni. Na fita na ganta zugegiya ta wace na gaki an bani. Tambaya ta 7, wai shin menene babban burinka a rayuwa? Gaskiya dai kowane dan adam akwai wani burin da yake so. Ni burina shine gaskiya ɗaya daga cikin dalilan ma da suka sa na yin nursing shine wata rana ina so in zama military nurse. Ina son soja gaskiya. Dai na gama rayuwata ta nan fil, ina haɗe da gyaran nan to can zan kaɗa gaskiya. Tambaya ta 8 tana cewa wani kalan abinci ka fi so? Abinci? Kayan ciki mana. Na san kayan ciki da ganda. Kaga ganda ta jiro mu, ba magana an tashe ni. Tambaya ta 9, tambayar ƙarshe. Wace ce gwanarka a Kannywood? Wannan tambaya ce wadda na san ba lallai ka faɗa ba, amma kai na san ma dole ka faɗa, dole akwai balaka. Wace ce gwanarka a Kannywood? Aisha Ali Tsamiya. Kai wannan ai duniya ce. Ta bani support sosai gaskiya. So ni da ita one love.